Beto! Beto! Na'am. Zo mana. To. Assalamu alaikum mafa. Ina kwana? Lafiya kalau. Ya gida? Ka dawo? Na dawo. Taro ne aka yi. Gari da gari ka zo nan. Kana ji? Ina ji mafa. Taro aka yi. Honorable Mai Malabu ne. Ya tara shi ya momi ya tara su sai da suka taru. Shikin kowa ya rudududu ya tsinke. Sai ya shi a kira mini dan Dubai. Sai na yi haka na su zan ba. Da fa. Gaskiya ne. Aka ce dan Dubai kai kan sha ta zarshe. Ce yau ba. Dama na sani ai dan Dubai mai Allah. Ai duk irin masifar da za a yi da kwane-kwane a jihar Yobe. Mai Mala ya sani ai. Ai duk masu buya su sa tintin suna buya ya sani. Gaskiya ne mafa. Shine fa bayan aka ce dan Dubai kai ta zarshe. Sauran aka ce to za a yi audition na shi bari in je gida. Na shi dan Dubai mai hotel don shiki na ya tsinke shi ya bizo. Ya bani wani kuɗi na shabarin saya ma kai ne kullum androyi na shiga shi. Yanzu mafa dan Dubai din ne ya baka. Ka je gashin kolin a gindirin fan mamanka Wannan din dan Dubai ne ya bani kuɗi na shabarin saya ma a Facebook kai mini posting dan Dubai a Twitter dan Dubai YouTube dan Dubai Instagram dan Dubai TikTok dan Dubai. Yanzu ka san me za a yi? Ka rika saka da Mai Malabu ni ta zarce. Mai Malabu ne shi babban gida sak babu fashi kawai har abada. Gaskiya ne yanzu ka san me? Dan Dubai din nan Allah ya sa kawai ya zarce har abada kawai ya Shikenan tafi. Mu haka muke so. wallahi ni dan Dubai in ya Allah ko alahira ya tafi sai na bi shi a shiyama. Baba bari Ka je ina zuwa.